Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, a rayuwa ta yanzu wasu suna tunanin ba mu san komai a kansu ba, amma abin da ba ku gane ba anan shine komai mun sani a kanka, kawai mu ba ruwanmu da munafurci ne da shugula da shiga abin da ba namu ba. Muna yin abu ne wanda ya shafi rayuwata, ina yin abu ne wanda ya damu zuciyata, ina neman ubangiji ya yalwata min na fita daga cikin kala da munafurci wanda bai shafe ni ba. Shi yasa ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina roƙon ubangiji duk wani wanda zuciyar shi ba ta da komai sai munafurci da faɗar abin da bai dame shi ba, baki ɗayan mu